Abdullahi on the beat. Tsokarin gije farin ciki na gina bai wasu rukana san ki tozali ne garan silar farin ciki na san ki ne na rike shi babatun na a ci na daina. Da gaske bambarin a yau da ke gilye yan mata idan an taba ke hakikani zan ɗauko bakata zan yi yaƙi da wanda ya ce zai taɓa ni nigin biyata na tabbata iya wuya bambarin masoyiya ga. So na gaskiya da gaske an faɗa yana da daɗi ki zo mu je da wasayi na so duniyar so tana da faɗi san kiyasa ina ta shauki ga zuciyata tana zumuɗi a dukkanin bincike na babu yake cikin su mata. Saki hakika ranar zambar gari ki zo ki kalli idaniyata san ki ni nake nazari karki wani sadani rabu da ke ya fi hadari ki zo gari ni cikar murani ki kadai ce a zuciyata so garin gije farin ciki na ki na bai wasu rukana ni Abdullahi ki ci silar farin ciki sanke ni na rike shi babatun a ce na daina. ko hannuwa na ina da wasali da ɗan amina abban zainaba da nana Allahumma salli ala sayyidina ga nabiyuna rabu kai ka san nabina abin da ke a zuciyata. Kullum salo yake a zuciyata yana da girma zan baki ruwan zuma a baki kin bani dama zana jure duka a kanki ko zana so da in zo ne duniya babu ke da makabarta. So in an faɗa ba da wuce aure mai jure kwankwasa shi ne ke rufe kyaure masu san da ba a san su kama guda ku kira su yan kore sirrin na bar wa zuciyata.